aure kuma kar ka yadda ka ce an yi ke kuma makarariya lantano sai yanzu ke fitowa ni ko hanna sayar kin ga turena ni ma zan siyar kowa rabansa yake ci ni sai na je makaranta kin sani wai halalliya makaranta sai ki ci takarda tsaya a wurin kwado ta miki to shikenan ina kallon da muke yi a tasha shi yake hana ki zuwa makaranta wallahi ladidi ina gaya miki gaskiya ki zo ki mu rinka zuwa makaranta kin ki yadda ki je makaranta gashi nan ni ga goro me rabo sai siya haka ne ki kalle ni daga faratuna har tsakiyan kayina goro tallan goro ta mun amfani ki kalle ki duk a tsimma kike makaranta tsaya a wurin ki ci takarda ni ma makarantar za ta mun amfani kuma tallan goron ma yana mun amfani sai goro shikenan ni kan barin ta ga goro farkin sayar ne ni kan ana sayar dan je na yi wanka in fito na la'asariya awata ga ya mun gaskiya yanzu wannan goron da kika fito da shi ki ce kin sayar ya akai kika sayar kin ga abokan giwa ai juye suka min giwa direba giwa direba ni ba na raba ki da giwa direba ba ba kasa na dauka ba na dau na uwa na da ubana ne farin jini har daga yake to ga yabin ni da aka haife ni tsabar bakin jini sai da motocin tashar Darazo suka daina tashi wannan takalmin kin ga wannan takalmin abokin giwa ne ya bani kyauta don zunzurutun ina dan musu ne kin gane ai to ni ko ba zan yi ne ba kuma zan sayar da goro na a tasha ai irin su Oga Abdul suna nan mai shago ba ruwansu da kowa to ni kan barin tafi na ban to shikenan ni ma zan sayar da goro na sai mun hade sai goro fari goro akwai daushe akwai namijin goro giwa menene haba lantano na kina tan cewa kina wani tsatsamarewa kina wani haba lantano kina matso mana a goron zaka siya in ka miko maka ka siya ni ba zan so ba ki zo ki wannan tano rai sai goron ne idan goro zaka siya ga goro ai goro kake so ka siya zo shigo mota nan tano shigo mota mana shigo mota aba mota mana haba lantano haba nan to ki shigo mota zan shiga an gaya maka ni irin ladidi ne irin wadda take biye ku lantano ina da baki fa ki shigo mota yanzu a dan abin da za a yi ko a gama a wuce gurin haba lantano za ka siya goron giwa direba ko ba za ka siya ba in tafi lantano to ji dama wallahi daga kallonki ke irin a bazar nan ne ma baki da wani wannan ni ba ni ne irin mutanen da ba su kamun kai din nan a ce ki kalle ki ba takalmin ki ware da ware ko ya ne ni ban gane ba ya fi mun dai kudin da kake ba su bintalo din ni ba zan karba ba kaga tafiya ta na tafi ma a lantano baki tsayawa haba lantano ba za gona wallahi na tubanza akan dai ba zai je mun gona ba wala Allah ya zan ja masa ko kuma sai dai ya bar gidana dan ba zai ci abinci a gidana ba yaron banza yaron gofi kawai wai makaranta zan ga shegen da yake zuga shi ya je makarantar dan ubansa ko ya koma gidan malamin makarantar ko kuma ya bar min gidana ina ta neman ka ina ka shiga ne haka mene nace ina neman ka ina kana nema na to menene to mu a matsayin mu na malaman makaranta kuma ni mai girma principal da kaina ina neman ka akwai dalili zaka ba ni hatsi buhu daya a gidana matsalan ka kenan nace ina neman ka batun yaron ka zaka turo shi makaranta baka turo shi ba mun yi da kai wancan satin yaro ina gona na je gona da kuma da gona ma sai dai bar gidana kawai kai fa kaga matsalan ka kenan mene kaga matsalan ka kenan matsala tuwo mana ko ba tuwo ba yaron nan yi ilimi ai da amfanin mu ne ga baki da ƙasa ba kai kaɗai ba ɗana ba zai yi makaranta ba ɗana ba zai karatun boko ba kana ji na Allah ɗana ba zai karatun boko ba kai ba ku matsala kake akwai abin da ake bayarwa ma yanzu yaran an turo su makaranta kuma kai ma za a bar danka cin hanci a'a alheri ne ba cin hanci ba to za a ba da kuɗi a mutum ya yi karatu Babansa. Yes, come in. Lafiya Aisha har kin karso? Zo zauna mana. Zauna da kyau karki da mai. Wato kin gane Aisha?
kina da kokari kuma kina burge kuma za ki ci nasara amma sai kin kasance tare da ina fatan kin gane. A'a malam, ni fa gaskiya ina so in yi karatu don in ci nasarar wannan gasa. Ai kar ki damu nake gaya miki, kin san ita nasara tana da farashi mai tsada, saboda haka kar ki damu za ki nasara amma fa sai kin bani haɗin kai, ina fatan kin fahimta. Gaskiya ni kawai ina so in yi karatu da in ci nasara wannan gasa. A to Aisha ba kya son yin nasara. Na fa gaya miki nasara tana da farashi mai tsada. Kina ba ni haɗin kai in muka ba wanda ya sani kawai shiru za a yi ba abin da za ki faɗi. Kin gane subhanallah kar wannan yarinya ta je ta tona mu asiri. To sai mu ta je ma ta tona asirin ma mana ai ba ta da shi waye ganni ka amma dai Allah tsine wannan